farkon musulunci, a lokacin da duniya take cikin duhun jahiliya, aka yi wani karni na wasu mutane da suka fi kowane karni, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda suka jagoranci musulunci da tutar imani. Masana fasahar yaƙe-yaƙe da kansu suna mamakin jajircewa da dabaru irin tasu. Mutane ne da sun fi son mutuwa sama da rayuwa, kuma suna neman yardar Allah ne ba abin duniya ba. Daga jazirar Arab sun kutsa ƙasashe da kuma dauloli, daga yankin Larabawa har zuwa daulolin Farisa da Rum, kai har suka tsallaka Bahar Maliya suka shiga Afirka ta Arewa, sun durƙusar da duk wani babban daula da yake lokacin. A cikin shekara 30 sun faɗaɗa daular musulunci da kimanin faɗin ƙasa murabba'in mil 200 a kowace rana. Sun rubuta tarihi da jininsu, takawa da sadaukarwa kuma ita ce tawadarsu. Tarihi ya rubuta nasarorinsu, zukatansu cike ke da imani. A wannan wata na Ramadan, ku biyo mu domin sanin su wane ne.